Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa channel ɗin Nagarta e-jugglers. Sannunku da zuwa. Daga ganin shiga ta daman za a ce kun ga Bahaushe. To wannan channel ɗin gaskiya mun buɗe ta ne domin mu samar da awareness na ɓangaren kwamfuta. Za mu rika koyar da different programs wanda suka danganci kwamfuta. In na ce programs ina nufin application ko softwares wanda za mu rika amfani da su muna nuna wa mutane cikin harshen Hausa da yaren Hausa. In ka duba yawanci babu waɗannan abubuwan, shi sa muka yi tunani bari mu yi amfani da wannan dama domin mu koyar da mutanenmu cikin yaren Hausa, kuma har za mu riƙa yin da yaren da ko da wani yana son ya koyi yaren Hausa ɗin zai iya koyan yaren a cikin wannan bidiyo ɗin. Amma almuhimmu abin da muke so mu koyar shine muna so mu koyar da ilimin kwamfuta ɓangare-ɓangare. Amma farko dai za mu fara ɗaukan Microsoft Office, shi za mu ɗauka sannan mu ɗauki wasu sassa a jikin shi. Kun san shi kanshi Microsoft yana da abubuwa daban-daban kamar su OneDrive, su Microsoft Word, Excel, PowerPoint, Access. To dai da farko wanda za mu ba wa muhimmanci su ne Word, PowerPoint sannan da Excel, domin su ne abubuwan da aka fi amfani da su yau da gobe. Sannan abu na gaba shine za mu rika yin wayannan bidiyo din a tsire a minti 5 minti 6. Ba za mu yi shi da tsawo ba saboda kai ya gundiri mutane, amma a duk lokacin da muka gama za mu tattare su wuri ɗaya mu samar da bidiyo kwaya ɗaya wanda zai ɗauki kamar maybe awa ɗaya ya kunshi gaba ɗaya. Ya danganta, maybe in ka ɗan iya kai wani part kake so, saboda duk part ɗin da za mu ware mu sa musu suna. In part ɗin kake so kai shine baka iya ba, to directly zaka tafi wannan part ɗin ka koya. In kuma zaka koye ne from the beginning, za mu yi crash course wannan wanda zai kunshi gaba ɗaya waɗannan abubuwa a wuri ɗaya. Zumar mu na yin wannan bidiyon shine domin mu koyar da wanda bai iya ba da tun daga farko sannan da wanda maybe yana da shi ma ya iya amma bai gwanance ba, shi ma za mu yi part ɗin su. Sannan wanda ya gwanance ma yana son ya ƙara gwanancewa, shi ma za mu yi part ɗin shi. Sannan bidiyon nan ɗan makaranta zai kalla, sannan wanda kuma yake so ya koyi kawai waɗannan software ɗin domin amfanin kanshi shi ma zai iya kalla. Amma saboda dalilin 'yan makaranta ɗin za mu fara karatun tun daga farko har ta ɓangaren interface, wato fuskar ita wannan software ɗin mu yi bayanin su. Sannan domin dai duk wanda zai jarrabawa ma dangance da wannan ko da bai karatu ba, in dai zai ya kalli bidiyon mu insha Allahu zai samu abin da ake nema wajen samun haske na kan abin da zai rubuta a jarrabawarsa. Yau lecture mu da za mu yi ta ne akan PowerPoint. Ta farko dai za mu fara bayani akan shi kanshi interface ɗin kamar yadda na faɗa a baya, sannan kuma mu shiga ya ake ita amfani kanta da ita wannan software ɗin. Za mu yi ƙoƙari mu takaice wannan bayanin a ɗan very short time. Za mu ware bidiyon shi wanda zai bayani a interface ɗin, sannan mu shiga cikin kuma aiki da shi. Ku biyo ni domin ku koyi aiki da software cikin sauƙi a yaren Hausa.